Ya ne? Ya gari baba? Ya gai ne? Ya lissafin? Ka san azumin nan yau iya ba da wahala nake faɗa. Baba dole ne azumi ba da wuya. Ai na gaya ma baba wannan ranar da ake lamarin ya cuta. Kaga fa gidanmu fa naje aka ce wai babu ruwa za a kayan wanki saboda wahala gumin jikina sai na barbado akan. Ai dole ne na san da samu. To ya ka iya baba. Dole ne ai ka basu. Kai ciki na la haula wala qawatu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ciki na ake ta iya la haula wala quwwata yake kira. Ni ba ma zan iya ga ma. Ina wancan da bayan can zan je in huta. Can ko? Can zan je kawai in dan surara. Zaka sarara ne mana. Ai ba azumin nan wala. Iyan to sai kun to. Gane ba fa azumin nan bai yi ba. Ni na sani ai tunda naga alamun yi na san ba mu bayan shi. Kina riga, you want to kill us again. Baby, that's what me. I'm feeling good as again. Banza za a ce wani ana wahala azumi, ana ake wahala azumi. A zo kawai ka dan koma gefe ka dan ci abincinka. Ni ne magana kawai. Ya ne naga kana maki hannu ne Ka ware hannunka. Ware hannunka mana. Zabin da ake ne azumin zabin da ake ne azumin nan ya daukar gashi. Ba ware hannunka mana. Alƙawari mutumi da. Kenan da mu kuɗaɗe ne aka ce in baka. Kudi gafara. Ware wannan hannunka. Yaro ne ban ajiya. Yaro.